Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Malam barka ne. So da malam Allah ke malam. Barkan ku da zuwa. Malam. Allah tsara lafiya. Amin lafiya malam. Lafiya aiki. Ya jama'a fara ni. Ya almajirai. Alhamdulillah. Ya ibada kuma. Kan ibada alhamdulillah. Malam ku kuma daga ina? Malam Allah sarki malam kenan. Ni dan gidan wannan gaskiya na manta. Wannan dan gidan Sallau. Malam Sallau nan na ganga na nan bakin hanya. Yawa shi. Ikon Allah. To shi kuma wannan ba. Wannan ai dan gidan Hayati. Hayati wannan malam Hayati mai gyaran rediyo. Yawa shi. Aka ce yara sun yi hankali. Ikon Allah. Abun ku da garin amma ba na kuke ba ba. Wallahi da yake ka san malam muna ullor uku ne. A can muke kasuwanci. Wani gari ne kuma haka? Can kudu ne wajen yankin Allah. Gaskiya kuna kokari. Cikin annan. Wallahi ba da fiya za a yi. Ka san malam kuna mana faɗa zama ba sana'a ba da yi. Wannan gaskiya. Za mu ce dole mu tashi tsaya ne ma sana'a. Wannan gaskiya ne. Ai da ma ita zaman banza babu sana'a ba daɗi. Gaskiya ne malam. Zaman banza babu sana'a ba daɗi. Shi sa muke ɗan jujjuyawa malam. Gaskiya ne. Yau malam ka gane? Wata bukata ce da mu a gare ka dama. To. Muna neman taimako ne sai ne muka ce to tunda dai muna da malam a gida. Wannan abu ai dai mai sauki ne. Tun daga Sokoto ta Sokoto wannan. To da mun zo dan gaishe da yan uwa sannan kuma mu dan mika bukatar mu saboda ka san ai kai baban mu ne ai. Ikon Allah. Kaga ai tunda muna da kai ba za mu je wannan gurin ne ba. Wannan gaskiya ne. Ka gane ai malam. Wannan gaskiya ne. Shine ai muka zo muka ce bari mu zuwa abin nan ɗinka. A duk babu damuwa duk yaran mu ne ku. Duk yaran mu ne to in ba mu taimaka maku ba su za mu taimaka ma. To malam kana ji da muna so a soke mana alqur'ani ne. Allahu akbar. A yawa alqur'ani mai girma. Allah kan harkar neman mu Allah ya ƙara budawa ya ƙara tattalo mana jama'a. Wannan gaskiya ne. Ka gane ai. Na fahimta. Yau to kai ba ka musa bayani ne in kasuwancin na mu saboda ka gane saboda dai muna saukar dai mu dai mu samu Allah ya kawo mana jama'a ko so mi su. Wannan gaskiya ne to ai abu ne mai kyau ai. Saukan Qur'ani abu ne mai kyau. Ba haka na ga mishi. Idan ba ai saukan Qur'ani a harka ba to me za a so? Tun nake ga mishi ba zo a yi mana saukan Qur'ani a kan tafiyan nan. Za mu ga buɗi za mu ga falala. Sai ja mu sai inda yake. Kun ba a sauki Qur'ani ba a harka me za a so me za a yi? Ka san shi ba kakan sai gado bai san kashe kuɗi. To yaro an baba wata sana'a kuke a kudin nan? Allah sarki. Baba wato sana'a da muke yi baba to gidan kagoyi ne. Ka Ruwai baba. Ka Ruwai. Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Asha ka ji aikin banza. Kun ake ganin yara sun yi hankali. Ashe kawai aikin banza ne kuma ku ci a sauke mu alƙur'ani. Malam wannan sana'a ne mai kyau. Wani sana'a? Gidan katon gida ne. Gidan banza wani sana'a. Malam wallahi ana samun kuɗi a ƙalla. Kuɗin me? Idan aka tara mata aka gangaje aka gwangwaje ana ƙara haɗa kuɗi a ƙalla a tara sama da 500. A gidan gidan ne ku ci a sauke mu alƙur'ani mai girma mai tsarki. Haji ai. Kaji malaman. Alƙur'ani mai tsarki. Haji malaman. Allah ba ya ce idan aikin banza akan aiki ba da gudunmawa akan aikin banza kana da naka kasan. Ko ba ka ji alƙur'ani ba? Mun san da wannan. To amma kuma shi ne za ka baka ce kuma tashi kuma guri. Ku tashi kuma guri na ce. Na ce ku tashi kuma guri. Ana neman harka na arziki ko kuma abun nan. Idan baka mana wani zai mana. Ku je na gana yin muku. Sai za mu shiga malam Tanimu. Na yi tsayuwar dare. Shi malam Tanimu. A kai tsayuwar rana. Na yi rufe baki shi. Kai tsayuwar dare. Wannan albasa ba ta halin ruwa ba. A ni kuke gama haka. Wannan albasa ba ta halin ruwa ba. Ba za a ce an jima goma. Dama da an jima ku nake zama. Ba kuma kun same ni a wani akan abina bane kuma kuna wani magana. Wa'innan yara in Allah ya yarda ba su samu musu wannan amsa in Allah ya yarda yawa